duk ɗan adam na mutane ne, duka harkar duniya ta mutane ce, da mutane ake yin ta kuma saboda mutane ake yin ta. Jiya ina zaune bayan na yi sallah azhar sai na samu waya daga wani mutum wanda ni ban ma san shi ba gaskiya, wanda ya ce man mai girma ciyaman na jama'iyya kuma gwamnan jihar Yobe yana so ya yi magana da ni. Na ce mishi ba damuwa. Yabba ne yake ga shi distinguished senator za a yi taro kuma kowa ya haɗu sai da baka na. Da wata tambaye shi ni ya gaya man taro. Babu wanda ya rubuta man takarda, babu wanda ya gaya man za a yi taro. Ya ce da Allah dai yana da muhimmanci da Allah ya zo halatta kuma ya ɗauki responsibility na rashin gaya man da aka yi kuma da Allah in yi hakuri. Amma dai yana da muhimmanci in zo. So na ce mishi to insha Allah zan zo. Saboda shi duk wanda ya ce zo ka ji to babu wani laifi da ya yi. Laifin shi zai taso ne daga abin da ya faɗa maka. Don haka nan ni ban taɓa ƙin a ce a zo a zauna ba. Ko da an ka fara rigiman har ya zuwa yau. Don haka nan na sa riga na tasan ma ofishin jama'iyya. So da na je kuma na samu duka ƴan uwana duka suna ofishin. To muka zauna aka tattauna. Ya yi maganganu shi shugaban jama'iyya masu muhimmanci sosai. Kuma mu ma mun mashi maganganu masu muhimmanci sosai na tabbata. An roƙi cewa a ɗinka jama'iyya ta dawo abu ɗaya, wanda wannan shine an ka kasa tun inda an ka fito har abin da ya faru. Ɗaya daga cikin kuma abubuwan da mun ka gaya mashi kenan. Bisa wannan dalili mun yadda mu buɗe sabon feji, amma dole ne ya kasance za a buɗe fejin bisa adalci da mutunta juna. Ba lallai ba ne ba sai an koma an tabbiyar diddiki waye kaza ko waye bai yi kaza ba. Amma dole ne a tsaya a duba a ga menene ya faru daga ina aka bauɗe, sannan ina me ake ciki kuma me ya kamata a yi. To da haka na abu na farko yanzu da mun amince a fara dubawa shine maganar rijista ta 'yan jama'iyya da za a yi. Bayan ita to za mu zo mu duba domin ni ina da magoya baya kuma ina da structure tawa duka a fadin jihar. Dama tambayar da nake so ne maka kenan kasancewar kai ne jagoran wancan tsagi da aka daɗe ana ta fafatawa a jam'iyyar ta APC. Kenan za mu iya cewa da wannan zama za ku narke kenan ku dawo tsintsiya ɗaya matsayin kaɗa? To ai haka ya kamata in dai an ce sulhu ne za a yi na gaskiya haka ya kamata. Haka ya kamata. So ina son ka fahimci maganar da kyau. Zaman da an kai jiya bai sa mun ka narke ba mun ka zama abu ɗaya. Kuna nan a ku? A'a, ni ban san wani abu ji'ad ba. Yawa, amma ni na san Kabiru Marasa, na san kaina, na san abin da nake yi. Yawa, ji'ad ƙungiya ce wadda an ka kafa ko kuma takkahu domin wancan kafutuka da an kai. Kuma an gama ta, anda na samu labarin wasu daga yawa daga cikin kamar sun watse sun koma wasu wurare. Da haka ni ba ina magana ba ne a matsayin shugaban GS ko ɗan GS, a'a ina magana ne a matsayin shugaban APC mai jama'a ta jihar Zamfara. So a madadin kaina ni nake magana da mutane na. So ina son fahimci wannan. Zama da an kai jiya ba ya kawo ƙarshen komi da kowa bane ba cewa APC ta jihar Zamfara ta koma abu ɗaya, babu sauran wata matsala ta komi ba haka nan bane. Zama da mun kai jiya na yadda ne na cewa kanin alƙalami ne. Mun yadda a yi shuka kuma a reni shuka ta fito a bata ruwa ta girma. Mun yadda a buɗe sabon feji a yi mu'amala bisa mutuntawa da karrama juna da kuma nema ma al'ummar mu maslaha. Abu na farko yanzu wanda a gaban mu wanda an ka ce a tsaya a duba shi ne na magana yi ma 'ya'yan jama'iyya rijista. Yanda kowa sani da duk abin da za a yi Zamfara na zama fada. Yanzu za mu zauna mu tattauna shi mu duba mu ga ya za a yi shi ta yanda ba za a samu wani rikici ba. Bayan shi za mu ci gaba da tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu mu ga idan za a iya samun maslaha ta gaskiya. Saboda ni duk tsarin da babu gaskiya cikin shi, duk tsarin da babu mutunta cikin shi to wallahi ni ba na yin shi. So wannan shine gaskiyar magana abin da an ka zauna kenan an kai kuma wannan shine abin da mun ka yi. So kamar yadda nace maka ni kaina ban ma ko san da abin ba, amma tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sulhu alheri ne, to ko bacci ne kai an ka tare ni aka ce zo ka ci to zan zo in ci. To shi yasa zaka ga ko a mitin din ni dai nake ni daga tashi na. So za a sa lokaci wanda ina da magoya baya kuma ina martaba magoya bayan nan domin sun mana halacci, sun majalisar Zamfara halacci
kuma mun mu juna halacci. To duk abin da zai sa a ce ba a yi musu daidai ba zai yadda da shi ba. So za mu zauna da su kuma za mu ci gaba da wannan tattaunawa kuma na fatan Allah ya albarkaci tattaunawa.